Da ka san bisa nake ba irin buroban da ba me ba ma kan abinci a cikin gari za ku zo kuna raina mutanen ka. Oya, kneel down. Ina san me kayan biya nan. Za a samu a gurin. Ba bai kayan miya amma ina da ragowar kayan miya. Doya da koshi muga. Allah. Jin ga baiwa Allah dan Allah ya hakuri kan kici mu da mutunci dan ya rasu ne. Samun miya ciki ajiya. Za ku ga rashin mutunci yau, za ku ga rashin mutunci dan ubanku. Dan Allah yalla bai dan ya rasu ne lai ga ya hakuri din lai labi haka aka faɗa a gidan rediyo. Waya, kafin na irga 3 a tarugu ne ku cinye mini shi. Da Allah da ya Rasulullah ya Allah Oya. A bai ci bane. An buro ba shi abu. Ki haƙuri. wannan. Na mai lalura ya kai shekara 2 yana najasa. Kun zo kun sha. Muna tunanin ma mutuwa zai yi. Allah ya ji kan ku ga jawo kanku. Allah yi mana shiru da Allah. Wallahi ka tabka ba wallahi Allah. Wallahi ba ka shiru ba da kuma yi wata bane. Lalle zan ba bane ku jawo kanku. Wallahi ya kare ya. Ina zani. Bubuna. Ya, bubuna. Ka zan za ta balle. Balle ko. In cirani sun addabi mutane. In cirani ba in kirki ba. In cirani. Da Allah nan amma nan ne gidan mai unguwa ko? Allah sai yayi baki. Ana sallama. Ka ce yayi baki. Ka ce yayi baki. Yayi baki. Ai sai ga amma. Ya ce ku yi sai. Oh to Yana gidan. ba matsala. Ba matsala ko? A Allah. Nan da ke jin hawa ne za mu hawa mu. In cirani sun addabi mutane. In cirani ba in kirki ba. In cirani. Mara Allah samu makoncin nan. Allah. Dari kuma dari shi ji. Tun ka san tun daga can muke jin fadarin naji to ai amma kuma hada ɗayan Allah. Zani nake hada ɗayan Allah. Wallahi wa bai ko jiran kai ga Ai na dan kewaya sai mai daki na sai ta ce akwai baki sai na ce su shigo ina dan wannan kai wallahi yana bai ban gane na gama da ban daki sai nake ban daki ne a ciki ban ne gane na kuwa ne ce shiga na kuwa a bawon Allah menene yake tafa da ku ko me ka ku wallahi mahalli ne masauki muke so mu yan tirani tirani to ruwa da hannu Allah ya ina nace ku ina masauki
jira ni jira ni ce ba a fusace ba sun buwaye mutane. Ai fa jiya fa an mafarki ne wallahi nake ganin mun yi. Allah ko? Ran faɗa. Amma ina cikin bacci sai ji ne kafarka a fuskata wallahi. Dawo na ce. Allah a lokacin da ya gaya maka ka san me yake faru? Allah ba ni wannan yariya sai ka ce ita ta yi kanta. Allah ka bani da Allah. Hoto zan je in ɗauka da ita. Ka kula fa. Ka bar wa je da mu wata hello? Lafiya kalau wallahi. Nace Allah hoto nake so mu yi da ke. Yi mana. Ai ba haka ake yi ba. Na kowa? Ha? Kamar ta irin da muke a ƙauyen nan. In za ka to ai haka a gantsare. Ka gane? Ka cinye ta sosai kai kokari. Kai kokari ka cinye. Hoto da waya da na baki. Gani hoto waya kuma. Kai ki sa za a Ba kamar ne haka. ba da kamar yaya. Dan Allah wallahi tallahi ba zan yarda ba. Dan Allah ki bani. Wallahi Allah sai ki bani waya. Ana san da shi ba kuma ka ci shawo kanka. Da haka dama ana waya Wai shirin saka zai mun wani ya ba waya ai wuce ka ba waya. Ka je mun. Dalibe min. Waya ta bace waya abin. Dalibe min. ‘Yanci rani sun addabi mutane, ‘yanci rani ba ‘yan kirki ba, ‘yanci rani, ‘yanci rani, ‘yanci rani, ‘yanci. Na kuwa? Ya kare ke? Ya aka yi? Ina wayata? Wayata? Wallahi tana hannun yarinya. Wallahi tana hannun yarinya. Wayata? Na rantsi da Allah baka isa ba. Allah wallahi tallahi tana hannun yarinya. Wayata? Wallahi. Ka san ita kenan mana fa a garin nan fa wayan nan fa. Ka gane? Kawai ka bari in na tsinci kuɗi kawai. In na tsinci kuɗi sai in baka. Zan baka 50. 50? Yi, ka gama raba kai 50,000 ni 50,000. Wallahi ba zai yi ba. Ai wallahi in dai muka tsinci 100,000. In ka tsinci 100,000 sai ka bani 70,000 ka dauki 30. Ai kuma ya bayan ka dake wallahi ba zai yi ba. Ya za a kirkiri dau 70 in baka. To haka to wallahi ba zan baka 70. To shikenan ban ci. Ya za a kirkiri ka ce a tsinci kuɗi in dau 70 in baka dan kai wayar ka ta bata. 50 in na baka shikenan kaga mun yi hand over. An baka isa ba ai 50,000 kuɗi. Ka bari mana a tsinta. Na tabbata ma na san za a tsinta. Zan baka 20. Zan baka 20. Kawai shikenan ban cika so rahirin fata fadin. To na ce ma zan baka. Ba shikenan ba. Zan baka amma ka bari ya ya kake da bari ina ran kai ya da ya dauko kokara da yake mu na ga wata tsabgeggen makami ne nan muka a bala mun gudan ba nan ya biyo ni kai dan yanka ni ba gabas mun makoma na dake da kullu abu zaka da mali zaka da mali san ba hawa shi ɗin zaka zo ka duba mun miro da wannan mummunan fuskar ta kwana biyu ne fuskar ta naji tayi nauyi kuma unguwar mu babu masu aski na rasa yadda zan yi duba fuskar ta ba sai ka je ka so kurmi ka siyo miran ba dan ya duba fuskar sa malam shine har zaka abu na kai ya kare ke in zai ma wani abu ka yaga shi malam ka saurara mana ya kake wannan wulakanci kai kuma kana zuga shi wallahi abun nake ni nayi banna kai da Allah ka saurara da Allah malam me haka ne kai ni fa ba dan kai ba na tsoron kowa fa kai sai wannan ma zaman banza kake kai zo nan zo nan wai ‘Yanci rani sun addabi mutane, ‘yanci rani ba ‘yan kirki ba, ‘yanci rani, ‘yanci rani, ‘yanci rani, ‘yanci rani.